mu ga mu mun zo ran aure. Auren Maryam Hajiya muke murna, ba dan fari lokacin ka ne ba wai ba. Da sunan Allah mai bani ba gori, in ya so kyautarsa za ya mun ƙari. Ka taimaken sai su daina inkari, waka ta aure ni ba da yin buri. Alhamin mai waka ne a gidan aure, a sannu wata ran da ni ake tsere. Kai Fahad ango yanzu sai ka saurara, tunda kai aure walla yanzu ka tsira. Masu kishi na zama da kai ba sun gaura, dan biki na kani na ga yan mutan daura. Tunda kun zo ku biki murna ku kai nuni, shi Fahad ko a wajen mu ya wuce raini, tunda ya hau kadabin yana a mizani. Maryam Shakulmi na kikin riko goga, za ya kare haƙƙin kitin da ni na ga. Ki amarya gode wa rabbikin dace, mai zaman kirki ku more rayuwar aure. Tunda kun yo ilimin ku babu mai gore, sai ki daudar san abba ummakin tare. Hajiya kwai ilimi kwanyar ta kwai ɗauka, in ta yo girki ɗanɗanansa ba shakka. Zantukan gun ango na ji su ba wai ba, shi Fahad yan shaida ba daga nan ba, ko a bacci bai iya kama suna ba. Canzan kiɗa Alhamin na sau take. Amarya, amarya, amarya hajiyar mu ta shige lalle. Mama ta amaryar mu yanzu zan gaisar, uwa ta zuma take mama san kowa. Ta'aziyar abban amarya zan mika, Allah kai rahama kabarin ka abban mu. Wai ina iyaye na ango zan gaisa, kula ta ango tarbiya kun yi ta mu mun ga. Wai ina yayin amarya yau suna murna, yaye na ango ran bikin maza na mance ba. Wai ina kawayen amarya sun murna, abokanan ango dole in sako kuma. Kanan amarya gaisuwar ku ne ba zan raina, kanne na ango a bikin dan kun yi mun ga. Alhamin mai wakar bikin ku ne, ni da ku amana ce yan biki, lokaci shi ke fidda tsokaci. Amarya ango mu ne muku fatan kairi. 081 40 44 14 47